watan Ramadan shekara ta 1439 hijiriya, wanda shine ya dace da 4 ga watan 6 shekara ta 2018 miladiya. insha Allah da taimakon Allah za mu ɗora kan inda muka tsaya a cikin darussan da muke gabatarwa, durus ramadaniya a wannan masallaci mai albarka, wanda yau Allah ya so yadda za mu yi magana ne akan wato falalar ambaton Allah, falalar ambaton Allah tabaraka wa ta'ala, falalar zikiri da fa'idojin zikiri. Godiya ta tabbata ga Allah da ya halicce mu mutane, ya kuma azurta mu daga tsarkaka da daɗaɗa na abinci da za mu ci, da wanda za mu sha, da wanda za mu suturta a jikinmu. Ya kwaranyo mana ni'imominsa masu tarin yawa, zahiratan wa batina, na fili da na ɓoye. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawukanmu da laifuffukanmu, wanda shi ne ya sanya ambatansa abinci ne ga zuciyar ɗan adam. Gangan jikin mutum sai ya ci abinci zai rayu, haka zuciyar ɗan adam ita kuma sai an yi zikiri, an ambaci Allah take rayuwa ta yi kyau. Godiya tabbata gare shi da ya sanya shi zikiri, ambaton Allah ɗin nan, da shi ne gangan jikin mutum yake samun ɗauke kewa da fita daga damuwa. wahdahu la sharika lahu tabaraka wa ta'ala, shi kadai yake ba shi da abokin tarayya. Ina shaida shi bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ne yake cewa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkurullaha dhikran kathira, ku rinka ambaton Allah ambato mai yawan gaske, ku rinka yin tasbihi ga Allah, subhanallah subhanallah, bukratan wa asila, safiya da maraice. Ana so da safe ka kira Allah, da yamma ka kira Allah, in za ka kwanta ka kira Allah, in za ka shiga masallaci kai zikiri, in ka farka daga bacci kai zikiri, idan za ka shiga kasuwa kai zikiri, in za ka fita kai zikiri, in za ka shiga makabarta kai zikiri. Haka dai in mutum ya idar da sallah ya zikiri, ko yana zaune shi kaɗai yana yin zikiri. Yawan tasbihi, yawan salatin annabi, yawan istighfari, yawan tuba, yawan neman afuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, da wannan zuciyar ɗan adam take ainihin wato cika. Kashe ta da wannan kanin da wannan zuciyar ɗan adam take samun wato karbuwa a wajen Allah ta'ala, kuma take cika da imani da kusanci da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Zikiri, ambatan Allah, min ajalli ta'at, ma'ana yana daga cikin manya-manyan yiwa a abubuwan da ake bin Allah da shi. Mutum ya ta ambaton Allah kamar yana gina zuciyarsa ne, tana ginuwa, tana karfafuwa da imani da lafiya. Wa afdalul qurbat, zikiri, ambaton Allah yana cikin manya-manyan ko mafiya falalan abubuwan da ake samun kusanci da Allah da su. Wa asmad darajat, da zikiri ne ake samun daraja madaukakiya. Mutum yana zaune yana ambaton Allah, amma darajarsa tana accumulating, tana karuwa a wajen Rabbul Izza, Ubangiji mai ɗaukaka. Zikiri dalili ne na cewa Allah yana son ka.
duk wanda kaga yana yawan ambata Allah, yana yawan tasbihi, yana yawan salati, yana yawan istighfari, yana yawan tuba, to ka rubuta ka aje wannan yana cikin bayin Allah da Allah yake son su. Ya shiga cikin wadh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat, masu ambaton Allah da yawa cikin maza, masu ambaton Allah da yawa a cikin mata. Daman malamai suna cewa man ahabba shay'an aksara min dhikrihi, duk wanda yake son wani abu to za ga yana yawan ambaton abu. Yanzu idan mutum yana son budurwa sai ga yana yawan son maganarta. Idan mutum yana so ya sayi mashin, duk inda aka zo ana maganar mashin sai yayi maganar mashin. Idan gida yake son siya, duk inda aka zo maganar gida sai yayi. To idan yana son Allah ma za ga yana yawan ambaton Allah. Kun gane misalin? Man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, wanda duk yake son wani abu to yana yawaita zikirinsa, yana yawaita ambatansa. Kuma ya tabbata cewa babu wani aiki da ya fi sauƙi, ba shi da wahala a wajen ɗan adam irin zikiri. Ba a gumi don za a yi shi. Kana zaune sai ka yi salatin annabi 500, wani ma bai san kai ba. Kana tafiya daga gida zuwa unguwarku ko daga gida zuwa masallacinku sai kai la ilaha illallah wa da la sharika lahu guda 1000 ma, kuma ba za a ga alamar stress da gajiya a tattare da kai ba. So ambaton Allah, zikiri yana daga cikin abubuwan da suke na ayyukan ibada a khaffu mu'natan, masu sauƙin wahala. An ce annabi sallallahu alaihi wasallam ana zaune da shi a ɗan gajeren zama, ba a dade ba za ka ji yayi istighfari guda 70. Short zama, saboda ya san falala, ya san amfanin zikiri, ya san amfanin ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma shine abin da ya fi daɗi mutum ya ƙarar da numfashinsa da shi. Surrifat fihi al-anfasu, mutum ya ƙarar da numfashinsa yana kiran Allah. Ka samu ka yi kafin ka kwanta a kabari ranar da ba za ka yi shi ba. Masu zikiri, masu yawan ambatan Allah, kabarinsu haske yake da shi. Kabarinsu haske yake da shi. Afdalu ma yutaqarrabu ko yataqarrabu bihi al-abdu ila rabbih zikrullah, mafificin abin da bawa yake samun kusantar ubangijinsa shine ambatan Allah. Insha Allah, in dai kana so ka zama na kusa da Allah, to ya zama kana da wani wuridi na musamman da kake yi. Salatin annabi ne, hailala ce, istighfari ne, ka ware lokacin da kake yin wannan, to za ka samu matsayi a wajen Allah. Amma fa shaidan bai barin mutane su, kana farawa sai ce bari, amma kana daukan wayarka kana dubawa sai ce ci gaba, ci gaba. Chatin za ka iya yin na awa 3, amma wallahi ba lalle bane ya barka kai zikirin minti 30, ba zai barka ba. To duk abin da kaga shaidan baya so ya barka kai, to wannan yana nuna akwai alheri a ciki, sai kuma ka yaki shaidan din kai. Babu abu mai ɗanɗano sama da ambatan Allah. Ba abin da yake sa farin ciki a zuciyar ɗan adam irin ambatan Allah. Shine mafi alkhairin abin da ake karar da lokaci da shi. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa shine min anfa'il a'malil al-muqarribati ila Allah, mafiya ayyuka masu amfani, aikin da yafi kowanne amfani da zai kara ma matsayi a wajen Allah. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kathira, Allah ya ce wanda kai imani ku ambaci Allah ambato mai yawa. Wasabbihuhu bukratan wa asila.
Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Idan kun gama ayyukanku ku na aikin hajji ta ku ambaci Allah, ku yi ta ambatan Allah kuna zikiri da yawa sama da yadda kuke ambatan iyayenku. Muminai na kwarai su ne alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Wanda suke ambatan Allah suna tsaye, masu ambatan Allah suna zaune, masu ambatan Allah suna kishingide. wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, masu kiran Allah da yawa cikin maza, masu kiran Allah da yawa cikin mata. a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanada musu gafara mai girman gaske da kuma lada mai girma. Ambatan Allah nan yana da ka'ida yanda annabi ya yi shi, ba mutum zai yadda ya ra'ayi bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah, amma baya tada hankalinsa lokacin da yake ambatan Allah. Baya tsalle, baya doke-doke, baya buge-buge, baya make-maken kirji, baya yi. Yana zaune yana yi na gefen sama bai san yana yi ba. Ana so mai zikiri mai ambatan Allah ya zama yana da sukuni da natsuwa, ba mai tayar da hankali ba. Kuma baya hada ambatan Allah da kiɗa da waka. Ambatan Allah yake yi zalla ba tare da ya sa kiɗa ko waka ba. So yana da kyau mutane su gane, kuma yana yi dan Allah ne ba dan wani ya ji ba. Ba a yin zikiri dan a fusatar da wani, zan yi kowa ne baya so. A'a, ka yi dan kanka. Kana neman abincinka ne a gonarka dan kanka da iyalinka. Ummul mu'minin Aisha Allah ya dade take cewa ma min sa'atin tamurru bi ibni adama la yadhkuru Allah ta'ala fiha illa tahassara alaiha yawm al-qiyamah. Babu wani lokaci da zai zo wucewa bawan Allah, wani time, wani second, wani minute da zai wuce wa mutum bai ambaci Allah ba. In ka bar wani lokaci ya wuce baka ambaci Allah ba, sai ka yi nadama ranar tashin alƙiyama ka ce ya aka baka cika lokacinka da ambaton Allah ba. Kar ku manta karatun alƙur'ani afdalu zikiri, mafificin zikiri. Karatun alƙur'ani, recitation of Quran, salatin annabi. Kawai kana zaune kai ta subhanallah, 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 kai kadai. Alhamdulillah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko la haula wala quwwata illa billah. Kai ɗaya kana jiyar da kanka, ba ka daga sauti wani ya ji ba. Wannan wallahi ya fi ka ba zuciyarka abinci. Abu ne mai muhimmanci. Wannan hadisin Imam al-Baihaqi ne ya rawaito shi a cikin Shu'abul Iman. Hadisi ne Sheikh Albani Allah masa rahama ya ce hadisi ne ingantacce. A cikin Sahihul Jami' hadisi na 5720. So ashe wannan yana nuna mana kada mu bari mu yi asarar lokacin mu ranar da za mu yi nadama. Wannan kenan. Wanda Allah ya faɗa a riwayar Abu Darda'i, ala unabbi'ukum bi khairi amalikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairul lakum min infaqi adh-dhahabi wal wariqi wa khairul lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala ya Rasulullah, dhikrullah. Yanzu dan Allah ba kwa so in ba ku labari akan abin da ya fi muku alkhairi na cikin ayyuka? Yanzu ba kwa so a gaya muku aikin da ya fi kowane alheri? Ba kwa so? Kuma aikin da ya fi kowanne tsarki a wajen Allah? Ba kwa so? A gaya muku aikin da ya fi kowanne daraja a wajen Ubangiji? Ba kwa so? A gaya muku aikin da ya fi ciyar da zinari da azurfa?
ka zuba kuɗi ga abin da ya fi zuba kuɗi. Ba ku so a gaya muku aikin da ya fi muku ku haɗu da abokanan gaba ku je jihadi su sare ku sare su, wannan aikin da za a gaya muku ya fi shi. Suka ce bala ya Rasulullah, muna so a gaya mana ya manzan Allah. Very short and precise, very short and clear. Manzan Allah kawai sai ce da su zikirullah, ambaton Allah. Hada wasalam. Ambaton Allah din ya fi waɗannan duk abubuwan da na gaya muku. Yanzu wani zai zo yana zuba kuɗinsa miliyoyi yana kaza yana kaza yana kaza, wataƙila ba dan Allah yake ba. Amma kai ka zauna a unguwarku ko a gidanku ko a hanya kana tafiya ko akan abun hawanka ko a mota ko a ɗakinka, kai kadai daga kai sai Allah, kana zaune kana ta salatin annabi sai bacci ya ɗauke ka. Wallahi wannan baka kwatanta shi da zuba miliyoyi a ƙasa ana aiki ba. Daɗi ne da zikiri ga wanda Allah ya taimake shi, mala yana iya yi. Mala akan gadonka kafin ka kwanta in ka naɗe hannunka nan za ka yi tasbihi bila adadin. Annabi sallallahu alaihi sallama wata rana yassa Fatimatu Zahra matar Ali bin Abi Talib ta zo gida take cewa ya Rasulullah ina so a taimaka min da yar aiki ya mun yawa. Shi kansa Aliyu ne ya tura ta yace ki je wajen babanki ki ce masa ya baki baiwa da za ta taimaka miki a wajen aikin gida yayi yawa. Malam yar annabi tana nika, yar manzon Allah tana nika, tana surfi, tana sussuka. Nikan ma malam wadda bai da gata irin nikan da ake sa akan dutse, ta tsuguna ta yi ta nikan gari, shine injin nikan su, yar annabi. Amma muna yanzu idan an rena ma hankali wai sai a ce wai mata ka ba za ta ma abinci, wai dai ka nemo mai abinci, wai waye ya ce wai mata ka ta ma girki, to in ba za ta yi girki ba ta tafi gidansu ba. Kai wajibi ne ka je gona kai noma ko? Wajibi ne ka je ka kasa ka jira kai ta koran kuda ka yi ni ka nemo musu abin da za su ci. Wai he ka gama tattarowa ka kawo, wai sai ce wai ai ba dole bane ba. Wasu Yahudawa suna nan suna zuga mata suna kashe musu aure kawai. Kuma yanzu wannan yar annabi ne take wannan wahalar. Amma Aliyu cewa ki je gurin babanki ya baki baiwa ta taimaka miki. Da hakkin Aliyu ne dole sai ya ce mata je gurin babanta, ba shi zai je nemo ba. Amma ka duba yau matan mu kukan da suke yi. Ni kaza ni ba zan yi kaza ba ni kaza. Yanzu galiban a inda ake a birane inda aka wannan mace ba ta komai. Dole ka nema mata mai mata wanki, mai mata guga. Shara wallahi al'azimu malam matan mu yanzu ba sa iya shara, sai dai mai aiki ta zo ta yi mata shara. Akwai matar da daidai da pampers ta cire wa yaranta ba ta yi, kawai tana nan ka turka ta yadda kake saka daure bujimi turka, sai dai ta ci ta ƙoshi kawai. Na'am, ba laifi, Allah ya maka wadata kai wannan, amma a zo a takure mutum a sashi a kwana a ce dole sai yayi, yana ji da kansa. Yanzu wata fa da aka yi aurenta malam yan aiki kawai mutum 4 aka taho mata da shi. Ya auro amarya kwaya daya, amma a gidansu an haɗo ta da yan mata yan aiki mutum 4, an shigo masa da 5, amma matar kwaya daya ce. Akwai mai wanke toilet, akwai mai mata shimfiɗar gado, akwai mai dafa abinci, akwai mai sharar gida, sannan kuma da direba da aka ajiye mata. Kuma waɗannan gaba ɗaya salari za a biya su, albashi za a biya, gata. Amma duk da haka bai hana ba ta zo ta saka a ɗaki ta zazzage ka. Daman galiban yawanci mace iya gatan da ta samu iya rashin mutuncin da za ta yi mai gidanta. Galiban abin da yake tabbatuwa kenan. Sai ka ga wani lokacin matar talaka busasshiya da take rayuwa take ƙasa babu, wani lokacin wallahi ta faɗa akan matan mai kuɗi da mai hali, saboda wancan ta shimfiɗe kafa ta samu gindin zama, ta zage ka ta zagi iyayenka, kai ɗan banza, in ban da ma larura ma kai ka isa ka aure ni, kaza maganganu
tana yi yana hajiya ai haƙuri. Kana dariya kana ga abin kamar ka yi addu'a dai mutumi na, ka yi addu'a. Ba a alfahari akan mace. Duk wanda bai yi aure ba ya cika baki, haba ni ai matata kaza, ni ai a gidana, to ka ba shi lokaci. Waɗannan mutanen da kai ganin su, wannan halittar kaga mata manzon Allah cewa ya ni ban taba ganin abu mai rauni amma da yake tafiyar da hankalin mai hankali a cikin ku mai matsayi irin mace ba. Karamar mace bata kai ta kawo wallahi sai ta gigita mutum babba. Kar ka yadda ka cika baki, kai dai an faɗa kai dariya kawai, ka ce Allah zai rufa ma asiri. Yanzu budurwa fa wani yake nema fa duk abin da ya samu sai ya kai mata, amma fa yana da uwarsa tsohuwa tana can tana buƙatar abin da za ta ɗan taɓa, wallahi tallahi sai ya kashe wa budurwarsa 20,000 30 bai kashe wa tsohuwarsa naira 20 ba. Ko ba ka bane? To ka ji ba mutumi ya ce da katin waya sai ya zuba wa budurwarsa kati bila adadin, amma wallahi bai iya sa uwarsa ba. In ta yi magana ce mama an kan mi yadda ba da Allah mi shaide wala, ya yi ta surutu yana cewa babu kuɗi, amma wacce yana da ita. Haka abin yake. In mama ne sai ce kimin flashin budurwa kuma a tura mata kati. Wani bawan Allah yake cewa bini da na sha iska sai dai in tura mata 1,500 2,000 har na 5,000 nake, amma kuma abin mamaki in ta kira ni sai in ce kashe, ni zan kira ki. Warai kuwa haka ake yi. Ita kuma ta je ta kashe kuɗin nata a banza, ta kira ƙawaye, ta yi ta ba da wayar ta wa ƙawaye suna bugawa, wance zo ki buga mun samu kuɗin banza. Bayan ta gama buga wayar kuma ta cinye kuɗin naka kuma ta ƙi ta aure ka. 'Yan matan zamani kenan. Daman in baka yi sharan masallaci ba ka yi ta kasuwa duk wanda ya ƙi sharan masallaci wallahi ya je ya ta kasuwa yi rayuwa kenan. So jama'a, waɗannan abubuwan da aka faɗa annabi ya ce dukkan su abubuwa ne, bonus ne, talaka zai samu lada da su. A riwayar Imam Muslim manzo Allah wata rana yake cewa sabaqal mufarridun al-mufarridun sun tsere, sun yi gaba. Sahabbai ba su gane me al-mufarridun ba, suka ce wa mal mufarridun ya rasulullah, wai su waye, wai me al-mufarridun ya manzon Allah? Sai annabi yake cewa adh-dhakirun Allah kathiran wadh-dhakirat, su ne masu ambaton Allah da yawa cikin maza, masu ambaton Allah da yawa cikin mata. Masu yawan zikiri suna ambaton Allah, wannan sun kar ma ka kwatanta kanka da su a kiyama in an zo dora ku a sikeli. Iya yawan ambatan mutum da yake ambatan Allah, iya yawan daraja da matsayi da yake samu. Imam Ahmad ya rawaito wani hadisi yace na lazimci Hisham shekara 4 ko shekara 5, lazimtu Hishaman ai Hushaiman, ya lazimci Hushaim shekara 5 ko shekara 4. yace wallahi ma sa'altuhu an shay'in illa marratayn haibatan lahu, ban taba bude baki ba a matsayinsa na malami na tambaye shi wani abu a shekara 5 din nan saboda tsabar kwarjininsa, wallahi sai sau 1 ko sau 2 a shekara 5 din nan. Ko na bude baki zan tambaye shi, kwarjininsa sai hana in iya tambayarsa. Ka san akwai wanda kana so kai mai magana kwarjini sai hana. Yace abin da ya faru, wa kana kathirat tasbihi bain alhadith. Allahu akbar, Allahu akbar. Mutum ne mai yawan yin tasbihi a tsakanin hadisai. In ya jawo hadisi ɗaya yana karanta da ɗalibai ne, hadisi ɗaya ya karanta musu, in ya musu sharhi kafin ya shiga wani hadisin sai ka ji ɗan lokacin da zai ɗan yi numfashi sai ka je na tasbihi. Jama'a, wannan shine zikiri mai rijista daga ofishin annabi. Wannan shine zikiri na gaskiya, ba zikiri na hayaniya ba, ba zikiri na bid'a ba. Cikin nutsuwa
yanzu kaman karatun nan da nake mana, in na dan kawo wata magana na yi shiru, sai dai ku ji ina subhanallah subhanallah subhanallah, sai in daɗa kawo wani hadisin in na yi shiru sai a ji ana subhanallah subhanallah subhanallah. To bai da ma wani lokacin da ya ce za ka ji shi yana shiru. Kasirar tasbihi bainal hadisi, Hushaim ya ce sau da yawa wani lokacin wallahi sai ka ji yana la ilaha illallah, bini da ya ɗan yi shiru sai ka ji yana la ilaha illallah la ilaha illallah. Saboda manzo Allah ya ce afdalu zikir qawlu la ilaha illallah, fadin la ilaha illallah yana cika mizani, yana cika skeli. Shekara 5 Imam Ahmad yayi da wannan mutumin, baya iya bude baki ma ya tambaye shi, sai sau 2 ya samu dama ya tambaye shi. Abinda zamu rufe da shi shine fa'idojin zikiri. Shi ambaton Allah din yana da fawaid, benefits, amfani. Na farko dai, duk wanda yake yawan ambatan Allah to daidai yake da wanda yake daukan tsumagiya yana koran shedan, yana fada da shedan. Shi yasa da taimakon Allah yawan zikirin nan zai kara maka kamewa da taka tsantsan da rayuwa. Insha Allah mutum ba za ka ga yana zikirin Allah ka gan shi yana shedanci, yana zina da 'yan mata ko yana neman mata ba. Allah yana ba shi kariya inda dan Allah yake, sai dai kuma dan wani abu yake. Allah ya ce wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya kaurace wa zikirin Allah, Allah ya ce za mu hada shi da shaydan ya zama abokinsa. In dai baka ambatan Allah to ka zo ka ambaci shaydan. In baka saka Qur'ani ka je ba, baka sawa wa'azi ka je ba, ka sa kida ka je. Wani kidan ma baka ma san me ake faɗa ba, waƙan baka san me ake faɗa ba, wataƙila zagin Allah ake a ciki. Akwai kafirai waɗanda maƙiya addini, wataƙila zagin annabi ake, baka ma jin yaran su. Yanzu wanda zai zo sa waƙar India ana yi yana rangaji, yana kada kai, yana rangazawa, bai san fa me ake faɗa ba, tunda baka jin India. To gwanda ma wanda yake jin waƙar da yake yana maji, yana dan bi, ka san me ake faɗa. In an yi rashin mutunci ka iya kashewa. Wancan fa baka ji. Sannan kuma cikin fa'idojin zikiri na gaba, zikiri yana jawo wa zuciya farin ciki da hutu. Kullum ko baka da kuɗi zaka ji kana cikin farin ciki, ko baka ajiye naira 1000 kaza ba account ɗinka, da an gan ka za a ga ba a gigice kake ba. Saboda me? Allah ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambatan Allah zakata suke samun natsuwa. Ashe yawan ambatan Allah ne yakan samu mutum at-tuma'nina, as-sakina, at-tuma'nina. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Allah ce masu imani da ambatan Allah zukatansu suke samun natsuwa. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Abu na gaba, zikiri rayuwar zuciya ce. Zikiri rayuwar zuciya ce. Kamar ya wanda baya ambatan Allah zuciyarsa a mace take. Ka san matacciyar zuciya ko? A ce wani yana da matacciyar zuciya, bai da amfani. Da zikiri ne ake samun rayuwa kishiyar mutuwa kenan. Idan mutum ya rasa wannan to ya zama gangan jiki ne kawai ke tafiya. La hayata lil qalbi haqiqatan illa bi dhikrillah. Zuciyar dan adam ba ta da wata rayuwa ta haƙiƙa an ba da ambaton Allah ba. Yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa az-zikru lil qalbi mithlu al-ma'i lis-samaki fa kayfa yakunu halu as-samaki idha faraqa al-ma'.
kaga ambaton Allah, kaga zikiri idan ka hada shi da zuciya daidai yake da kifi da ruwa. Ibn Taymiyyah yake cewa yaya kifi zai kasance idan ba ruwa? Kifi yana rayuwa ba ruwa? Duk lokacin da ka ciro kifi daga ruwa, ko baka yanka shi ba, ko baka dake shi ba, ko baka kashe shi ba, kana ajiye shi kawai a rana ya mutu. So duk lokacin da ka raba zuciyarka da kiran Allah, da ambatan Allah, salatin annabi malam akwai albarka. Annabi ya ce wanda ya fi yawan mun salati yana kusa da ni a kiyama. Wanda ya fi kowa kusa da ni a cikin ku wanda ya fi yawan yi mun salati. Dan Allah me zaka rugu da shi in kai salatin annabi? Amma na gaya mana tun a farkon karatu, shedan baya bari mu yi. Wallahi malam sai mutum ya zauna yayi tagumi, yayi awa 2 yayi shiru yana ta sake-saken duniya. Amma wallahi shedan bai zai bashi ya bude bakin sa ya ce astaghfirullah. Idan ka cire kifi a ruwa ka ajiye shi mutuwa zai. Haka in ka raba zuciyar dan adam da ambatan Allah ka kashe ta. Burus. Wannan maganar malamai ne. Yana daga cikin amfanin zikiri, yana yafe kuskure. Yanzu as normal circumstances yanda muka sani normally, mutum ai yana tsammanin gafara ne in ya daga hannu ya ce Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu, astaghfirullah ko. To shi zikiri kai ta salatin annabi kawai, to wannan yana zubar da zanubin ka ne. Subhanallah ko karatun Qur'ani ka ta tilawa, to daidai yake da kana ta kankare zanubin ka, ko da baka ce astaghfirullah ba. Shi yasa akwai wasu mutane ana ganin su an rena su a nan duniya, sai an mutu a kiyama za a gane su manya ne. Amma a nan duniya ba komai bane, saboda bai da riga mai kyau, bai da kuɗi, ba babban dan siyasa bane, ba basarake bane, ba babban dan kasuwa bane, baya juya naira, amma fa akwai ambaton Allah. Wallahi wani mutum ina ganin sa banza babban mutum ne, ina ganin sa haka kamar mara addini, sai ke ce mu malam yanzu sama da shekara 20 da na yi aure, ba zan iya tuna maka yaushe ne na kwanta ban yi salatin annabi bila adadin ba. Yace alkawari ne duk in na gama abin da zan yi, kawai hannuna ina dannawa ne, ina irgawa, ina salatin annabi ne, haka zan yi ta yi wa annabi salati sai bacci ya dauke ni. Yace zan iya yin 1000. Yace ba ina gaya ma ne dan alfahari ba, wannan ni'ima ce Allah ya mu. Yace in dai na hau kan gadona, to bana bari bacci ya dauke ni ba tare da ina ambaton Allah ba. Hadisin da na fara kawo muku na Fatima din nan da ta je neman taimako a wajen annabi ya bata mai aiki. Kun san me ya bata? Yace ki je da ke da mijinki in za ku kwanta bacci ku yi subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Khairul lakuma min khadimin. Wannan ya fi muku in ba ku mai muku aiki a gida. Malamai suka ce duk wanda yake da wata bukata yake so Allah ya biya masa, duk wanda yake son wani abu da ya sa a gaba yana son Allah ya taimake shi, to ga sirri nan, ya lazimci duk ranar da zai kwanta bacci ya rinka yin tasbihi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Idan ka gama ka roki Allah abin da kake so, wallahi zaka samu biyan bukata da gaggawa. Ba sai ka je ka kashe kudin ka ba wani ya ci kaji ba, ba sai kai kaza ba. Aiki ne kake nema, kudi kake so za ka yi aure, matarka ce ta fitine ka, wani ne ya sa ka a gaba zai karya ka, jarinka ne ya karye, matsala ce kake fuskanta ta rayuwa, ka lazimci tasbihi in za ka kwanta bacci. Kurum ka naɗe hannunka cikin nutsuwa fa,
subhanallah, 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 subhanallah. Kana cino me kake faɗa? Tsarki ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah. A hankali, alhamdulillah, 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 godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma. Har bacci ya dauke ka, kana gama ka daga hannu ka ce ya Allah dan albarkacin wannan zikiri da nayi, larurar da take damuna kaza da kaza, Allah ka yaye mu, Allah ka biya mu bukatata, abu kaza da nake nema a wajen wani, Allah ka dora ni akan sa, ka sa ya bani. Ka gwada, ka jarraba, wallahi an gwada malam akwai biyan bukata, amma shedan zai yaƙe ka iya yaƙi, ba zai bar kai ba. Sai ka zo baccin ya hana ka tuna ma, manta za ka gaba ɗaya. Amma wallahi malam akwai albarka akai sosai, gashi dai da daɗin ji, amma aiki kuma sai an dage. Yau ɗinnan da yawanmu da waya a hannunmu muke bacci, tun yana rike da waya yana ta wasa, ya duba can yana dariya, ya duba can, shi bai zikiri ba, shi bai salata annabi ba, kawai yana kallon waya, kawai sai dai bacci ya dauke, sai ya jefar da wayar. Ba zai tashi ba sai bayan asuba ya ga wayar a jefe, bai ma dan kashe datar tasa ba ma, ballantana ya saving, ko yana kallon drama, ko yana kallon wani hoto. Shi dan ya hana mu. Amma dai ga hukumin alkhairi nan wanda Allah ya hore mana in zamu bi. Mu'adh bin Jabal ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabi yana cewa dan adam bai taba aikata wani aiki ba da yafi kubutar da shi daga azabar Allah irin ambaton Allah. Babu wani aiki da zaka yi da wuri zai raba ka da azabar Allah irin ambaton Allah. Wanda Allah ya bada wani bonus, ya bada wata garabasa, ya ce duk mutumin da a rana yake cewa la ilaha illallah wa da la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mi'ata marra, sau 100. Duk wanda ya wannan sau 100 a rana ɗaya, to za a bashi ladan kamar ya yanta bayi guda 10. Yanta bawa fa ba wasa bane ba, yanta bawa ba karamin abu bane ba. Sannan kuma annabi ya ce za a rubuta masa kyakkyawan aiki guda 100, sannan za a yafe masa mummuna daga cikin ayyukansa guda 100 a shafe masa. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu dhalika hatta yumsiya. Wannan la ilaha illallah wa la sharika lahu da yayi zai zamanto wani kariya ne gare shi a wannan yini gaba daya har yamma ta yi, kamar ka ba wa kanka wata garkuwa ce ta musamman. Kuma walam yati ahadun bi afdala mimma jaa bihi illa rajulun amila akthara minhu. Babu wani mutum da zai zo da sama da abinda wannan bawa ya aikata, sai dai mutumin da ya zo da wato yayi zikirin adadin ya fi nasa yawa. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Manzo Allah yana faɗa a wani hadisi, man qala subhanallahi wa bihamdihi في يوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. duk wanda yace subhanallahi wa bihamdihi a rana guda daya, to in Allah ya sa da in dai ya faɗi 100, kaji malam ba wahala, subhanallahi wa bihamdihi ya faɗi sau 100, to za a yafe mai kurakuransa gabaki ɗaya, inda koda ku wannan kurakurai sun kai yawan kumfan teku. Subhanallah wa bihamdihi. Ina masu neman Allah ya yafe musu, ina masu neman afuwa? Kawai subhanallah wa bihamdihi sau 100 zaka faɗa a rana ɗaya. Dan Allah wannan me zai gagare ka? A wani hadisin manzo Allah cewa kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi ne masu sauki akan harshe, khafifatani ala lisani habibatani ila rahmani, kuma Allah yana son su.
thaqilatani fil mizani, masu cika sikeli nan da nan in kana yin su sikelin ka zai cika, shine faɗin subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Duk wanda yake so ya cika account ɗinsa na lahira to yayi wannan zikirin, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Kai tai kana maimaitawa, ba sai ka daga sauti wani ya ji ba. Wannan yana cika sikeli, yana cika mizani. Allahu akbar. Yana daga cikin falalar zikiri, yana sa mutum haske a rayuwarsa. Wallahi ko mutum bai mallaki naira kaza da kaza ba, to sai kaga yana cikin haske da ni'ima inda yana ambatan Allah. Allah zai bashi haske a rayuwarsa. Kuma kaga ina jin da ni da kai duk buge-bugen da muke ai muna so mu samu haske, kuma ba wai a rayuwa kaɗai ba, wa nuran fi qabrihi, haske a cikin kabarinsa, wa nuran fi ma'adihi, haske a lahirarsa. Kai zai samu wannan haske yana tafiya da shi har akan siradi. aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. yanzu wanda yake matacce muka raya shi, muka ba shi haske yana tafiya a cikin mutane, yanzu daidai yake da wanda yake cikin duhu, wanda ba yi da ranar fita daga duhu. Mai ambatan Allah shine ke rayuwa cikin haske, wanda baya ambatan Allah kuma shine ke rayuwa cikin duhu. Abu na gaba cikin fa'idodin zikiri, zikiri yakan sa Allah ya wakilta mala'iku su rinka yabanka. Allahu akbar. A nan yanda kake sai Allah ya sa mala'iku ya ce ku so wani ina son sa, kuma mala'iku su yi ta maka addu'a. Wanda duk mala'ika ya masa addu'a aflaha wa naja, ya rabauta kuma ya kubuta, wa faza kullal fauzi, ya samu rabo dukkan rabo. ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. Ku ambaci Allah da yawa, ku rinka yin tasbihi da yawa. Daga cikin fa'idodin zikiri, in dai mutum yana yawan ambatan Allah to zai zama wani security daga munafurci, kamar yana wani kandagarki ne, yana bawa kansa kariya, bai zai zama munafiki ba. Ma'ana mai yawan ambatan Allah insha Allah bai zai zama munafiki ba, saboda zikirin yana konan munafurci. An tambayi Ali bin Abi Talib dangane da khawarijawa, munafiquna hum, khawarijawa waɗannan mutane masu tsananin addini da suke fito na fito, suke yaƙa shugaba, su ɗauki mataki suna kashe mutane, makami suna kashe mutane. Aka ce waɗannan munafikai ne. Ali bin Abi Talib ya ce al munafiquna la yazkuruna Allah illa qalila, munafikai ba su ambatan Allah sai kaɗan. Su waɗannan khawarijawa suna ambatan Allah da yawa. Duk wanda kaga baya yawan ambatan Allah to alama ce ta munafurci. La ilaha illallah. Daga cikin fa'idodin zikiri, waraka ne daga zuciya da ciwuka na zuciya, al-amradul qalbiyya. Makhul ibn Abdullahi yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara yawan ambatansa magani ne. Zikrullahi ta'ala shifa'un wa zikrun nasi da'un. Yawan ambatan mutane da yi da su kuma cuta ne. Ka ambaci Allah waraka, ka yawan ambatan mutane ciwo. Duk wanda ya mai da yi da mutane da gulma, to wannan yana tara wa kansa cuta ta bala'i. Wanda kuma yake ambatan Allah yana samun waraka. Zikiri yana tafiyar da bushewar zuciya. Shi yasa mai zikiri, wato idan mutum yana zikiri zuciyarsa danye take, danyar zuciya ce. Me ma'anar danyar zuciya? Tana kusa da Allah, qaribun min rabbih wa ma mazkurihi. Tunda kana tunawa da Allah kana kusa da shi. Ma'iyyatul qurbi wal wilayati wal mahabbati wan nusrati wal i'anati wat tawfiq. Kana tare da Allah, kusa da shi, da soyayyar Allah, da taimakon Allah,
da taufiki da zaka samu tun da kana yawan ambaton Allah. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Kamar yadda zikiri kuma yana jawo ni'ima, yana kore ni'ima. Ni'ima amfani, ni'ima azaba. Ba abin da yake koran bala'i ga rayuwar dan adam irin zikiri da ambaton Allah. Ya ku yan uwana musulmi, mu yi kokari mu zamanto cikin bayin Allah masu yawan ambaton Allah tabaraka wa ta'ala dare da rana. Kun ga wannan rayuwar da kuke ganin ta, wallahi ba ta da daɗi fa. Wallahi ba ta da daɗi wannan rayuwar. Idan kuma akwai wanda ya san yake jin tana da daɗi ya daga hannu da Allah cikin ku. Ni dai na san ba ta da daɗi. Ni na san rayuwa ba ta da daɗi. Ku gaya min me yake da daɗi? Me? Zikiri. Waye ka isa ka ce da shi wai yau yana jin daɗi 100%? Waye? Yanzu muna cikin talauci, ba muna kuka ba? Ko ba ka bane? To kaga ba ma cikin jin daɗi, saboda ba mu da shi. Dukkan ni da ku a nan gurin ba wanda yake samun abin da yake so. Ina zuwa. Ba wanda yake samun me yake so. Kuma za ka daɗe a cikin mutane kana neman waye yake samun abin da yake so, za ka daɗe baka samu ba. Yanzu nan duk wa'azin nan da nake muku, inda ana ganin bukata a ido, in na shimfiɗa muku bukatuna duk sai na kore ku anan, sai na cika masallacin nan dam. Ina son kaza, ina neman kaza, ina son kaza, ina neman kaza, gani dan cikwal da ni, amma bukatu sun yawa. Kai ma yanzu da za a baka dama ka shimfiɗo bukatunka, ina jin sai ya cikin masallacin nan 2 ko 3. Amma matsalar ba a ganin bukatar ne. Wane yana neman kaza, wane yana neman kaza, yana son kaza, yana son kaza. Bukatunka, bukatun iyalanka. To sai a baka kuɗi. Idan aka baka kuɗi an haɗa ka da tashin hankali kuma, saboda ya za ka yi ka kare kuɗin. Mai neman kuɗi dai shi baya zama. Kaga dai dan yana so ya zauna ya huta, ya kwanta a gidansa ya huta ko? To ka tambayi wanda suke neman kuɗi suna zama? Wani kullun da safe sai ya fita ya bar garin nan. Gashi dan garin nan ne halak balak da komai, amma kullun duniya bai da wata rana hutu, kullun sai ya fita. An kai magana ce nema yake, kuma ya fi shekara 30 yana wannan abun har yanzu bai gama neman ba. Kai ma'aikacin gwamnati ne, kullun sai ka fita. Ranar weekend din ma dan zumuncin da ake ba lalle ne ka iya yi ba. Idan kudin suka taru suka yi yawa, matsala. Yanzu dai mutum ya tara ma kudi bai sai kwanta da su a gida ba, haka ne? Kana tara kudi 200,000, 300,000, 400 ba za ka iya kwanciya da su ba. Da ka kwanta ko muzuru ne ya biyo ta kan ɗakin ka sai ka tuno kudin nan. Shi yasa sai aka yi su banki. Su ma bankin in an tara fa ba ajiye su a gurin ba suke yi, yawo ake da su a kai su wani abu, a je a yi wani abu, a bada bashi, saboda ba sa zama a ciki. Dan in a ce duk kudin garin nan ake tarawa akwai matsala. Dare ɗaya ai wasu mutum 100 za su iya haduwa su farke gurin. Su ma wani adadin kuɗi kaɗan suke ajiyewa, ba mai yawa ba. To an haɗa ka da kuɗin, an haɗa ka da tashi hankali, ba ka iya bacci. Wani bawan Allah mai kuɗi ne yake gaya mai, ce malam kai dai ku yi ta wa'azi kawai. Ya ce ka gani nan ba na bacci da daddare. Ya ce ina kwance da bindiga ta a gefe na. Ya ce muzuru in na ji motsinsa sai na gyara zamanta. Ya ce in ka ga na yi bacci, an yi sallah asubahi kuma ni ba na fita asubahi. Ba zai iya fita asuba ba don wai kar ma a gan shi a tsare shi a hanya. Ka ji ka ce kudin yake ratayawa a gadon bayansa, kar a sace shi saboda yana da kudi, kar a kama shi, kar a masa ta'addanci. Ya ce a gidansa yake sallarsa, kusa da masallaci yake dama. Shi ya ba wa kansa fatawa. Ya ce in na yi asubahi to sai in kwanta. Shi ma asubahin ba daga yin asuba ba sai na ji titit an fara fitowa, to sai in kwanta. To nan kuma ba zan tashi ba sai bayan karfe 11 zuwa 12.
a lokacin ne zan yi wanka sai a kawo min breakfast in karya, to nan ne kuma zan tafi neman abinci da ayyuka na, ba zan kuma dawo gida ba sai dab da magariba. In na shiga gida kuma da magariba ba wanda ishe fidda ni. Malam haka yake rayuwa. Wannan mutumin na san shi sarai, yanzu dinnan zan iya daukan waya buga masa. Yau kaddara ma aka ramka Allah yana yin zikiri, wai ina so nuna maka gashi an bashi kudin amma fa yana da wadata, akwai gidaje, akwai motoci, akwai gidajen mai, akwai kadarori. Gashi Allah ya bashi, amma idan Allah wani akwai jin daɗi a wannan rayuwar? Yanzu akwai masu kuɗi a ƙasar nan fa sun kai da sun yi kuɗin da mata ma ba su da lokacinta. Ya yi kuɗi, ya fi kowa kuɗi, yana multimiloniya ne shi, amma baya da lokacin yin aure. An ce ya auri matar sau da yawa sai ya manta da ita, ya tafi ƙasa kaza, daga nan ya tsallaka ƙasa kaza, daga can ya tafi ƙasa kaza, daga can ya zubar da ita, ya manta da ita. Saboda haka a takaice kawai ma da ya sallame ta kawai yanzu yawon sai yake yi. Gashi babban mutum amma bai da mata. Yanzu wannan jin daɗi ne? Yanzu mutum ba zai koma gida ya dan kwanta da iyalinsa ya dan hira ya tattauna ya abin nan ba, ya ga 'ya'yansa? A ce baka da lokacin da zaka zauna a gidanka ga haɗu da 'ya'yanka? Baka da shi? Idan sarauta kake nema sai a hada ka da sarautan, kuma a hada ka da 'yan adawa su hana ka bacci. Wani yana neman kujerar taka. In ma mulkin siyasa ne, kana hawa shekara ta farko, shekara ta biyu dai kana ta satar kuɗin da ka kashe, ba ka da kwanciyar hankali saboda ka zuba miliyoyi, shuka ne ka yi, sai ka ware kuɗin da ka gama kashewa. Shekara ta uku ta hudu lokacin kuma za ka zo ka yi ta buge-buge, yaya za ka yi ka samu yardar mutane a daɗa zaɓenka. Da ka ji labarin wani ya buga fasta ya fito sai ka kasa bacci. Yanzu wani fitowa zai yi? Wallahi sau da yawa wasu sun sha turawa a je a kashe mutane saboda suna neman kujerarsu. Shi yasa yanzu ma 'yan siyasan dabara suke yi, idan mutum zai fito neman kujera kaza baya fitowa sai dab da zaɓe sai ya fito, don kar ya fito tun da wuri a je a kashe shi. Haka ake a ƙasar nan. A garin nan fa a satin nan da ya wuce a nan garin, ba ma ɗan siyasa ba wani dattijo yana nan, dattijo ne a nan unguwar nan wajen Jawar Musa nan yake. An gan shi da rana a nan tashan Magare ya sayi taki, ya dawo gida washe gari kawai sai aka neme shi aka rasa a ɗakinsa. Tsoho ne dattijo, wallahi ya fi dattijon nan tsufa. Kayya ana neman sa. Bayan kwanaki ba a same shi ba, kawai sai aka ji wajen wannan ƙauyen nan Bangu din nan. Bangu ne ko? Wajen Jawar Gale din nan. Yamma da Jawar Gale, wallahi malam kawai sai aka tarar da gawansa an jefar da shi, an kwakule idansa, an kwakule nan, an ciccire wasu abu a jikinsa, ya kumbura, an jefar da shi a bakin hanya. Sai 'yan sanda ne aka gaya musu, suka je suka ɗauki hotonsa, aka yi ta neman waye 'yan uwansa ba a samu ba. A wurin aka tona rami, ba sallah, ba wankan jana'iza, ba komai, aka turbude shi, aka binne shi kawai. Ni na ce aje a sallar jana'izan ɗazu da asuba dan uwansa yake gaya mu, ya ce gashi na ce an gano inda gawa yake, ce an gano wai a burtali aka tona rami aka binne shi. Ya ce malam ba a masa wanka ba, ba a sa masa likkafani ba, ba a masa sallah ba, yana musulmi dan kumo. Wasu 'yan iska marasa mutunci masu neman duniya su kama tsoho a kwakule. To yanzu wannan masifar ta dawo. Ka bi a hankali, wani da daddare zai zo ya yashe kai tafi da kai, wallahi je kwakule ka. To kaji wannan da tilin ce ya ma hirar shi, kai kan kama san shi ai. Don Allah ka duba a garin nan fa, ba a Lagos ba, ba a Enugu ba, ba a Onitsha ba. Wai a zo wai a kama mutum a tafi aje. To in ba an yi da gaske ba, wallahi
idan hukuma ba ta yi da gaske ba, mutane kuma ba ku sa ido ba, haka za su rinka bin mu suna tsitsince mutane suna yanka su. Kuma yanzu in banda ma halin da ake ciki ba da lalacewan hukuma irin hukumar da ake ciki, saboda ran dan adam ba kowa bane. Yanzu da wani babban mutum ne mai matsayi akai, wallahi da kun ga security a garin nan suna ta zurubtu. Amma da yake dan talaka ne, ba abin da za a yi. An gama kawai an binne shi a burtali ba, ba da gatar da za a dora shi a makara ma a kai shi cikin yan uwansa musulmi ma. Kwana uku sun tone, sun kwakule shi, sun jefar da shi. Allah ya sa ma ba gari ne da yake da namun daji ba, da inda yake akwai namun daji, zaki da kura, da sai dai a zo a ga kasusuwansa kawai. Cinye shi za su yi wallahi. Nan din ma inda ya dade da angulaye sun zo sun caccake sun cinye shi. Wannan wace irin wannan wulakanci malam, me ya kama da shi malam? To wannan duniyar kenan da mutane suka rungume ta, ba Allah a cikin al'amarin mu, shi yasa